Idan dai kana son ka samu kuɗi ko naira miliyan nawa ne ko sefa miliyan nawa ne ko dala miliyan nawa ne, to ka daina kauce-kauce ka tsaya ka kalli wannan asirin. Na tabbata zai ma amfani sosai sosai. Wannan asiri ne wanda mu fa ba ma ba da rabin asiri, ful muke ba da cikakken bayani wanda sirrin da za ka samu a wannan gurin ba ƙaramin sirri ba ne. Kuma ba mu damu wai sai ka kira mu ba a'a, cikakken bayani ne wanda in ka kalla za ka iya aikata shi da kanka ko za ki iya aikata shi da kanki ba tare da kin ɓata ma kanki lokaci ba. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske kuma mai sauƙi wanda in dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani to garanti ne. Garanti ne. In dai ka aikata shi za ka samu biyan buƙata nan take. Ba wai asiri ne wanda za a ce he ka yi sati kana yi ko sai ka yi wata kana yi ko kwana uku ko sai ka yi wasu kwanaki. A'a, sirri ne wanda in a cikin awa biyu ka gama kuma ka samu biyan buƙata sosai kuwa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Muna godiya sosai sosai. Kamar da muka saba zuwa da manya gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin sirri wanda za ka saukar da sefa na miliyan 5 ko kuma dala miliyan 5 ko naira miliyan 5 ko cedi ko pounds ko riyal. Kowane kalar kuɗi za ka fitar da miliyan 5. Wannan sirri ne mai sauƙin gaske in sha Allah. Kuma turare kala ɗaya za ka je ka siyo. Za ka je ka siyo turaren malakotu. Turaren malakotu modin ɗin Morocco. Morocco ake yin shi, modin ɗin ƙasar Morocco ne. In ka siyo shi za ka zo ka sami ɗaki na sirri daidai 12 na dare cib ake fara shi. Za ka cire kayanka sai ka tsaya tsaye ka kalli yamma, sai ka kwance wannan turaren ka zubo shi daga tsakiyar kanka za ka dinga zuba shi a hankali har ya ƙare. Da ka juye shi sanda zai ƙare zai zama ya taɓa ma ƙafa, ya gangaro ya taɓa ma ƙafa. Sai ka juyo ka kalli gabas, sai ka fara lazumin ka na Allahus Samad, Allahus Samad, Allahus Samad. Za ka yi shi ƙafa 100,000, 100,000 ne da 20,000 da 4,000. Yauwa ka san da yake bayanin a rubuce mu muke ba wai a ka muke yin wannan bayanin ba. A rubuce yake 100,000 da 20,000 da 4,000. In ka kammala wannan lazumin sai ka fito wajen ɗakin. Bayan awa ɗaya ko minti 30 sai ka koma. Za ka samu waɗannan kuɗaɗen a ƙasa kamar yadda ka gan su a haka.